jikan Suleiman sandan masu hannu da ka Alhaji Malam na da babban jikan Suleiman sandan majikan Suleiman mun yaba halin girma Allah ba baga jikan Abdulmalik dan Nuhu Zuma ba shi ne roƙo kai ce ka bawa dariya kyautar da ya lafa jikan Abdulmalik dan Nuhu kai za ki duniya ki da ya ki duniya ba yau Alhaji Galadi Manzazau Sanu Abudu Kaji wakilin dokan zanzan Malam Muhammadu Abar wakilin Kaduna da Sale, dan Sale Jumare Saraki, dan Sale no ya Bajoda. Raja, Baba Lajma. Ali waziri abul ya da uban marayu dan waziri Umar baba ngaba mai banzoro dan ga wani sarkin marayu ban bibi Allah ai magana alƙali
ga ga